dangane da batun coronavirus. Ga abin da gwamnan Oyo Sheyi Makinde yake faɗa. My dear good people of Oyo State, on Saturday, 21st March 2020, the first case of the novel coronavirus disease was confirmed in Oyo State. This new development calls for stepping up even further the measures that our administration is taking to prevent, contain, and control the spread of this illness. This is the time to come together as a people to fight a common enemy, COVID-19, also known as coronavirus. Since the identification of the Ekiti case on the 18th of March 2020, the Oyo State government has ramped up its preparedness for any possible outbreak of the pandemic. We set up a COVID-19 task force, which I am heading, with disease surveillance and notification system officers in the 33 local government areas and the 35 local council development areas of Oyo State. We are collaborating with the College of Medicine, University of Ibadan, to set up 2 diagnostic centers at the University College Hospital, which will begin operations by the end of the week. Both are awaiting the Nigeria Center for Disease Control validation. Sannan gwamnan ya yi kira ga 'yan kasuwa a yi ƙoƙarin kare kai daga wannan cuta ta coronavirus da kuma mutane ga baki ɗaya. Musamman kiran nashi mutanen Shasha Market, saboda kasuwa ce da take ɗaukar al'umma da yawa. Ya jawo hankalin ciyaman da ya yi ƙoƙarin kawo sanitizer da shauran abubuwa domin kare al'umma da yaɗuwa da wannan cuta ta coronavirus. Mun zauna da ciyaman ɗin Shasha Market, Alhaji Usman Yako, wanda shi ma ga abin da ya faɗa dangane da coronavirus a garin Ibadan jihar Oyo a tarayyar Najeriya. Sannan ciyaman ɗin Shasha Market ya ba mu gwamnan jihar Oyo shawara akan cewa ya yi dukkanin iya mai yiwuwa domin ganin ya kare wannan cuta kar ta fantsamo cikin gari. Sannan ya ba mu makwabtan nasu shawara gwamnan jihar Legas da ya yi ƙoƙarin kare waɗanda suka kamu da wannan cuta a can jihar Legas ɗin domin kare rayukan al'ummar makwabta da ma 'yan cikin garin Legas ɗin. Sannan wasu daga cikin jagorori na wannan kasuwa mai albarka da suke tara al'umma da yawa ga su ma abin da suke faɗa dangane da wannan cuta da ta shigo Najeriya. Lallai cutar coronavirus bala'i ne wanda ba a taɓa ganin shi ba a irin wannan ƙarni da muke ciki. Kadiba yadda 'yan arewa suke ƙoƙarin komawa gida dangane da batun coronavirus. Coronavirus ta yi tasiri a al'ummar Najeriya wanda kowa lura da cutar yana ƙoƙarin komawa mahaifarsa domin gudun kada wannan cuta ya kama da ita. Fiyar wani ƙungiyar shi ma kuma ga abin da ya ce, wannan tururuwa da kuke gani, al'ummar arewacin Najeriya ne da suke tururuwar komawa gida, saboda ɓullowar wannan cuta a jihar Legas da ma kudancin Najeriya. Bari mu tafi hutun rabin lokaci. Miji da mata sun zama ɗaya, farin ciki ya same